Media TV gidan nishadantarwa fadakarwa ku shiga manhajarku ta YouTube ku yi searching din Opera Media TV ku danna subscribe da kararrawa mun gode bisa yadda marurin cikin tantakoshin muzrarin zuciyarta ke shamfar maki daga kaunar excellence nana adam jambulo wata ake wa lakabi da mai muryar madara ta ce gaba gadi ta fito ba da wasa ba kuma tsakani da Allah take kaunar excellence ba wai yaudara ta ce tun tana koyewa har abin ya kai magana takewa ta zama cewar a gidansu ma iyaye sun san cewar hakika ta mutu kuma ta ka filin mai Yusuf Ali Abdullahi shine ya yi da wannan bazawara wacce take shaida masa cewar idan ba gandu ya ba sai rijiya a gaskiya a rayuwata ina son Abdullahi Umar Ganduje zuciyata ta dade tana son shi na rasa ta yaya zan fada ina son shi sosai kaunar da nake masa ta wuce gaban su kaunar ce nake masa sonsa wani almaji be da nake akan ki nake kokari akan san ki zan jura a ce mini koma kire madubi na to zan bar gare kin zama ne na zama ke mu bayyana so zahiri na kauda maza a zuciya sai ni kadai so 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 yayya aye so na so so yayya ina son ki so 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 yayya so yayya so yayya san ki min nasro a ciki na ne Abubakar ita ce margiyar nana ta ce da fari suna ta hantarinta akan wannan jalaba gan wuri ta dauko domin suna ganin abin kamar ka walwal ne amma yadda ta kade tsawon lokaci yasa suka hakura suka miƙa komai ga Ubangiji Ta'ala inda dai aure ne tun Allah ne kuma matar mutum kabarinsa mu gaskiya ta rade tana gaya mana wannan kuma yanzu haka fa mu ta gani wato domin ita a duniya Ganduje nan shi take so ta je ta yi umara ta dawo ta zo a nan ma ga ta dage ta ce ita sai Ganduje kuma har gida idan ka ga mutanen da kuma ta sai kai al'ajin amma yarinya nan ta ce ita sai ka roki bayan Allah masu gefen hada da ba sai maka ka kashe gobar soyayyar da ke balbali a zuciyar wannan ya kasu dan Allah taimaka mana a taimaka mana a sada ta da Abdullahi Umar Ganduje dan Allah dan Allah to Allah ya sa mu kusanta sun ji mu dai namu sako mako akan wannan kitabin ne kuma mun taba hali da ulama'u magada annabawa dan jin ko ya halatta bazawara ta furta kalamai na ana hukunta hukun shiridan ga wani shugaba Sheikh Abdulsalam Abubakar Baban Gwale babban malami ne a Kano ya ce ai addini bai hana ba yana cikin abin da shari'a ba ta hana ba tunda an samu wata mata a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama ta zo ta kawo kanta gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ta bujiro da kanta a matsayin tana son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya aure ta kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo da kai ma'ana shi ba shi da bukatuwa zuwa gare ta karshe wani cikin sahabbai ce shi yana bukatar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kawo abin da kake da shi ya aura muke ce ba shi da koyo manzon Allah ya ce ka je ku zo ban karfe ne ka kawo ya je ba karshe aka aura masa ita da abin da ya haddace na alqur'ani dan haka ba haramun bane mace ta ga wani wani abu daga cikin abubuwan da addini ya tanada ko abin da zuciya take so yayi mata nasa ta ce ita tana so ya aure ta wannan ba laifi bane ba sai da ma an ce abin da kake so kana tare